salatu wassalamu ala rasulillahi al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Na yi matukar kaduwa da jin labarin cewa dandazon lauyoyi 120 sun yi kwamba sun je za su kare waɗanda suka kashe wannan bawan Allah wato General Idris Alkali. Za mu iya tuna cewa wannan bawan Allah ya taso ne daga Abuja zai tafi gida wajen iyalin shi. Matarsa tana cewa suna ta waya har lokacin da ya ce ya bar Jos ko kuma yana wajajen Jos. Amma daga ƙarshe wannan waɗansu 'yan ta'adda suka zo suka kama shi, suka yi masa kisan gilla, kisan wulaƙanci, suka jefa motarsa cikin kududdufi, suka je suka ɓoye uniform ɗin shi wanda suka samu tare da shi, sannan kuma daga ƙarshe suka je suka jefa shi wani rami ko kuma suka ce sun binne shi. Mun san cewa ba maganar wankan gawa ko kuma sallah, haka kawai aka je aka yi masa binnewan wulaƙanci. Daga baya ma suka ga cewa za a kama su, suka cire gawar suka je suka jefa cikin rijiya saboda tsabar wulaƙanci. Bawan Allah bai ji ba, bai gani ba, bai san su ba, ba su san shi ba, bai san me yasa suka kashe su ba, ba su san me yasa su ma suka kashe shi ba. Tunda wanda baka san shi ba, in dai kawai ba dan kawai ka ji labarin sunan shi, sunan wani addini ne da baka so, me dalilin da zaka je ka kashe shi? To aka yi wannan kisa, aka zo aka fara bincike. Mun san cewa tun daga farkon binciken nan ake zargin cewa al'umma ce baki daya suka taru, garin ne baki daya, ko kuma ka iya cewa wannan alƙaryar ne baki daya suka taru suka yi wannan ta'addanci. Saboda me? Ai ana fara binciken muka ga hotuna na mata da suka fito suna zanga-zanga wai ba su yadda a yashi wannan gulbi da aka zo aka yashi har aka samu motarsa a ciki ba. Ga matan nan, waɗannan mata suka fito suka kama zanga-zanga suna cewa wai akwai wani abu na tsafinsu ko kuma wani abinsu na bauta wanda idan aka yashe a cikin wannan gulbi to bala'i zai fada musu. Ashe bala'in da zai fada musu shine za a gano cewa su ne suka kashe General Idris Alkalin. To wannan ta faru, aka zo aka yashe gulbin, aka samu abubuwa da dama a ciki har da motar shi General Idris Alkalin, ga hoton motar. Daga baya 'yan sanda suka zo suka yi holan waɗansu mutane da ake zargin kisan shi, ga hoton waɗanda ake zargin kisan shi su suka kashe shi. 'Yan sanda suka yi holan su, yanzu sai muka ji labarin lauyoyi 120 ne za su kare su. Abu na farko dai, waɗannan wanda aka yi holan su mutanen ƙauye ne, manoma ne waɗansu suna sana'o'i ƙanana, ba su da kuɗin da za su iya ɗaukar lauya 120. Kaga kenan ɗaya daga cikin abubuwa biyu ne, ko dai su lauyoyin ne da kansu suka ji daɗin abin da waɗannan mutanen ake zargin sun yi, suka zama suke ganin waɗannan mutanen da ake zargi gwaraza ne a gurinsu, saboda haka bari su je su kare su. Ko kuma kamar yadda ake zargi al'ummar ce ko kuma 'yan siyasa ne suka haɗa kuɗi suka zo suka ce to mu zo mu kare wannan waɗanda ake zargin sun kashe General Idris Alkali. Na san yanzu waɗansu ku sun fara tunani, a kai fa loya ne, waɗannan ai zargi kawai ake, ba kama su ba a tabbatar musu da laifin ba. Haka ne, ba a tabbatar musu da laifi ba, amma dai ido da ba mudu ba ai ya san kima. Idan ba su suka kashe ba, ta yaya aka kama su har suka je suka nuna inda gawarsa take? Ai a cikinsu ne suka je suka nuna ramin da farko suka binne shi, sannan kuma daga baya suka je suka nuna rijiyar da suka jefa shi. Kaga kenan in ba da su aka yi kisa ba, babu rami, me ya kama ganin rami? Ai ba aljanu bane su. Abu na biyu, me yasa aka samu motar a ƙauyen? Me yasa aka samu uniform ɗinsa a gurin, uniform ɗin shi General Idris Alkalin a gurinsu? Kaga dai magana ce ta cewa mun sani a doka ba za a iya tabbatar musu da laifi yanzu ba, amma akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan maganar. Abu na biyu, an yarda cewa lauya na da ikon ya je ya kare kowa, amma aka fara maganar lauya 120, ko 'yan siyasar Najeriya kai, ko lokacin da aka kai rikita fa kotu ake magana cewa lauyoyi kaza sun je, SAN 90 ake magana, amma nan fa 120, kuma mutanen nan mun san ba su da ikon ɗaukan wannan yawan mutanen. To dai kaga kenan abin da ake magana cewa al'ummar ce suka taru gaba daya tana nema ta tabbata. Sai dai wani abu da yake ƙara bani takaici shine su lauyoyin, wai lauya 120. Kwanan nan muka ji labarin wai lauyoyi masu kare haƙƙin dimokuraɗiyya a Kano wai sun je kotu suna nema kotu ta hana majalisar jihar Kano binciken bidiyon da ake zargin Ganduje yana karɓan daloli a ciki.
ka ji wai lauya kuma mai kare hakkin dimokuraɗiyya shi ne zai je wannan. Nan kuma ga lauyoyi 120 sun je wai su ne za su kare wanda ake zargi da kisan Janar Idris Alkali. Lauya na da ikon ya je kare wanda yake so ya kare, amma mu fahimci cewa a ka'idar doka aikin lauya na farko shine shi mai taimakawa kotu ne wajen a tabbatar da cewa an fito da gaskiya. Shi yasa ake cewa officer ne na court. Kuma an ka duba Rules of Professional Conduct for Legal Practitioners ta 2007 abinda lauyoyin wato lauyoyi suka yi unethical conduct ne, wato abu ne da bai dace da aikin lauya ba. Sannan kuma abinda wato lauyoyin da suka je kare Ganduje su ma suka yi wato abu ne da ya ci karo da aikin lauya. Ba za ka ce kana kare demokradiyya kuma ka ce wai kana nema a hana bincike ba. In Ganduje kake so kuma in ka tabbatar bai aikata laifin ba sai ka nema a yi binciken dan a wanke shi tunda ka san bai aikata ba. Amma in ka san ya aikata, in kuma kuɗi ya baka cewa ka je ka yi, kawai ka fito a matsayinka na mutum, kar ka zo kana cewa wai kare demokradiyya kake, dan ba kare demokradiyya a maganan nan. To yanzu dai muka da wannan maganan na Janar Idris Alkali, wannan abu ne na takaici, abin tur, abin kash, kuma abu ne da ya kamata mai tofin alatsi ne, kuma mun ki tofin alatsi ne da wannan mataki da su lauyoyin suka dauka. Sannan su manyan jihar Filato, in dai ba su suka dau nauyin lauyoyin nan ba, in dai ba da yawunsu aka kashe wannan bawan Allah da kuma sauran kashe-kashen da ake a wannan hanyar ba, to lalle su fito su ma su barranta da waɗannan lauyoyi. Lalle su fito su ce ba su yadda da abin da lauyoyin nan suka yi ba, kuma su wato ba da yawunsu ba. Na ga waɗansu da yawa suna kira cewa ya kamata lauyoyi masu kare haƙƙin bil'adama su fito su ma su je su dafa wa ɓangaren Janar Idris Alkali. Abin da nake so mutane su fahimta shine idan ana zargin cewa an yi kisa, wato criminal case ne, shi kuma criminal case lauya mai zaman kanshi ko lauya mai kare haƙƙin bil'adama ba zai iya zuwa ya yi ba, sai dai in kotu wato gwamnati ce ta bashi izini, ko kuma ya je a matsayin wato abin da ake kira watching brief lawyer. Amma lauyoyin gwamnati ne dole za su gabatar da shari'a. Saboda haka ni dai abin takaici bana Najeriya, wallahi da ina Najeriya sai inda karfi na ya kare akan wannan abu. Amma tunda bana Najeriya, kiran da zan yi shine muna da lauyoyi zakakurai masu kokari masu san addini a jihar Filato, kamar irin su barista AA Sange. Ba mu taba haduwa da shi ba, amma kuma mutum ne mai kokari, na ji labarin shi sosai. Ina kira ga mutane irin su da lalle su sa wannan kesin a dayarinsu, kuma su je su samu iyalan General Idris Alkali su samu izinin su dan su je su wakilce su a matsayin watching brief counsel a wannan kotun, ko kuma in ce kungiyar lauyoyi musulmai, ko kuma ma duk wata kungiyar lauyoyi mai son wato ci gaban al'umma da fito da gaskiya. Don wannan magana ba magana addini ba ce, dan uwa ne, dan Najeriya ne aka kashe ba bisa haƙƙi ba, ba bisa ƙa'ida ba, kuma bai kamata kowa a cikin mu ya zauna wai ya ce ai shi abin bai shafe shi ba. Don wannan abu ne da ya shafe mu baki daya. Mun san cewa Allah ne ya tashi tonan asirin mutanen nan, shi yasa wannan abin ya faru na kisan Janar Idris Alkali. Dama an dade ana zargin ana kisan gilla, kisan wulakanci, kisan kiyashi ga mutane a wannan hanya. To yanzu gashi ta tabbata, Allah ya tona asirinsu, an kai mutanen da ake zargi kotu, waɗansu kuma yanzu sun taso sun ce wai a'a su za su je su kare su. To kaga kalubale ne ga lauyoyi masu kishin al'umma irin su AA Sangen da kuma duk wani lauya da ya ga cewa zai iya bada gudunmuwa, su tashi su je su yi abin da ya dace. Sannan kuma ina kira ga Janar Muhammadu Buhari. Mun san cewa kwana-kwanan nan ya kirawo mahaifiyar Liya Sha'ibu, wannan yarinya da 'yan Boko Haram suka kama, kuma ya yi abu mai kyau. Mahaifiyar Janar Idris Alkali tana nan shekarar ta 93, ya kamata ko a waya ne ya kira ta yi mata ta'aziyya. Sannan kuma wato a fito da takarda ana wato masa ta'aziyya daga fada shugaban kasa, ana musu ta'aziyya. Sannan kuma shi shugaban kasan ya kira ga jami'an tsaro da lauyoyin gwamnati masu gabatar da kara cewa lalle a tabbatar an hukunta waɗanda suka yi wannan kisa. Ba abu bane da ya kamata shugaban kasa ya yi shiru, ba abu bane da ya kamata fada shugaban kasa ta yi shiru, ba abu bane da ya kamata manyan kasa su yi shiru. Wannan bawan Allah bai ji ba, bai gani ba, bai aikata kowane irin laifi ba, aka yi masa irin wannan kisa. Bai kuma kamata a kyale a lalata maganar daga ƙarshe ba. Fata na Allah ya sa wannan bayani ya je kunnen waɗanda aka nufa,
kuma ina fata mutane su gane ko da mun ga lauyoyi ba su tashi sun shiga ba abu bane da lauya zai iya shiga ya ce ni zan je in gabatar da shari'ar. Iya lauyoyin gwamnati ne za su iya, sai dai kamar yadda na kira a baya za a iya watching brief. Saboda haka muna kira ga lauyoyi waɗanda suke Najeriya da suke da halin yi su je su yi watching brief a wannan maganar don a tabbatar da cewa an hukunta waɗanda ake zargi in an kama su da laifi. Idan kuma ba a kama su da laifi ba, to muna fatan za a ci gaba da bincike a zakulo duk wanda ake zargin cewa yana da hannu a cikin wannan lamari. Fatanmu dai Allah ya sa mu dace, Allah ya sa wannan sako ya isa kunnen waɗanda aka yi don su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.